Jama'a, da Allah ka diba wannan shirman. Kai, ni kamara? An mare ka. Banza aikin wuri. Ta ga dan iska bi alama ma irin wannan ba. Wayar ta a ci ubanta, an faffasa. Iska ka dawo kenan. Wai ta ka an fasa ta. Ga abin da zaka yi. Mu je wajen mu sulhu. Ba wani sulhu da zami. Kai hakuri faɗa maka inda zaka mai da asarar ka har da riba. Cikin yawo na duniya, na hango wani application a cikin yanar gizo. Ya faɗa maka wada. ITA 247 data. Kai application din zai biya ni. Ai kai wannan ne kawai. Hifo wannan application din su za sai da data mai inganci da arha. Bayan wannan idan kana da kati a cikin wayarka